auren kauna an daura na Zakiru da shi da matarsa Zainabu a Riyalle. Farkon waka ta na sanya Allah bani basira dan Abdullah, komai zanai zana sanya Allah. Waƙar auren kauna ni zan yi na masoya, kunga kowa murna yake a Riyalle. Ke ce fa amarya shi kuma ango, duk wanda ya zo nan bai cin kanzo. Kin sami miji marayin gauro, ga faɗi yayayyar kanne duk sun zo, kunga kowa murna yake daɗi. Ranar da kuke so ai yau ta zo, auren kauna ne yau aka ɗauro, ɗan uwa abokanai kowa ya zo. Me ranar eji boyi zan baku abbasidi magoga ne a Riyalle. Amarya Zainab na fata hogunki, ta rairayar mijinki shine aikinki, ki mai kwalliya ta kauna haka zaki. Ɗauko hodakin shafa da turare da yaji kamshi zai faɗi a Riyalle. Zakira ango na fata hogunka, zance mai daɗi gun matarka, ka dawo gida da leda hannunka. Farin ciki ne zai feso fuskarta, murmushin alƙawari ne a Riyalle. Zaman lafiya muka yi muku fata, zaman sunna ne kar da kumanta, da ke da shi aure ne kar da kumanta. Ubangida na zan ba ku dini boyi, Allah karo ku kusanci a Riyalle. Abbasidi magoga na gidan dini, tabbas in ka ganshi aito ka ganni, wanda ya koya mun waƙoƙi aini. Mai suna Allah bani na ya aure, dai na kwanan baka kaici a Riyalle. Yarinyar ta ce ba ta kaunata, dan ni mai waka ku ji zancenta, cikar dan adan sana'a ku fahimta. Allah ya ban mai sona zan yi aure, kunga kowa murna yake a Riyalle. Salam adab, Allah ki shukuriya da liki maha, Allah abko feri feri su garfin jaye. Dini boy, Allah tujin fala a ci jazahe, Allah ki tamanna furi kare. Meran nan Abbasidi magoga, limanci Hindustan, alvidana kaina. Auren kauna an daura na Zakiru da shi da matarsa Zainabu.